Rahotanni da ɗumi-ɗuminsa. A jiya ne muka samu sabon labari a kan Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar NNPP ya lashe zaɓen shugaban ƙasa da aka gudanar a jihar Kano. Sakamakon haka shi ne ya samu ƙuri'u mafi rinjayen gaske wanda shugaban INEC ba a taɓa tunanin za a sami irinsa ba. Don a lissafin harsashen da aka yi na state 10 Najeriya, an lissafa ƙuri'unsu duba su kai ƙuri'un da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya samu a jihar Kano ba. Ta sanadiyyar haka tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ba sa son mulki ya dawo arewacin Najeriya yake so a dakatar da wannan zaɓe da aka yi na 2023. A sanadiyyar haka yake jan hankalin shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari kafin lokaci ya yi ya samu ya ba da kujerarsa riƙon ƙwarya. Sanadiyyar haka zai ba da riƙon ƙwarya ga tsohon Mejan Dogarin Abacha wato Hamza Al-Mustapha. Ta sanadiyyar haka ne za a samun daidaito a mulkin Najeriya. Dalilin da ya sa wato tsohon shugaban ƙasar Najeriya Olusegun Obasanjo ya fito da wannan sabon tsari, yana gani duk 'yan takarkaru huɗun da suka tsaya ba wanda ya dace da mulkin Najeriya face Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. To ta sanadiyyar haka ya ji wata sabuwar munamuna da ake shirya a babbar INEC ta ƙasa da take Abuja. Ana shirye-shiryen ko Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya ci mulkin nan ba lallai a bashi ba, saboda a halin yanzu shi yake da ƙuri'u mafi rinjaye. Ta sanadiyyar da aka irga ƙuri'un jihar Kano ya samu mafi rinjaye da ƙuri'u 126 a kan tsohon gwamnan Lagos ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar APC Mr. Bola Tinubu. Kar ku manta masu sauraro, har yanzu kuna cikin tashar A Ji Daɗi Top TV. Ku danna ƙararrawa sannan ku danna mana subscribing. Da zarar mun ɗora sababbin shirye-shirye masu ƙayatar da ku, za mu sanar da ku na wannan zaɓe da ake ciki da ci gaban wannan kanun labaran. Mun gode.